Bidiyon mu na yau kamar yadda kuke gani. A cikin wannan bidiyon ne za mu yi muku cikakken bayani domin da yawan ku suna tambayar mu akan yaya za a su samu Indiyan fasarar Hausa har su iya sauti shi zuwa wayar Android. To domin jin yadda za a yi ka iya mallakar Indiyan fasarar Hausa har ya zama mallakin ka zama ka sauke shi zuwa wayar ka har ma ka iya tura wa wani naka. To ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda kuke gani muna tafan muku da wani ƙayataccen shirin Indiyan Hausa ne suna Fatake. Wanda sanannen jarumin nan da kuka sani shine jarumin cikin wannan bidiyon wanda ya ƙware a cikin soyayya da iya kanshi. To domin samun Indiyan fasarar Hausa kamar yadda muka gaya muku ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin samun Indiyan fasarar Hausa ka sauke zuwa wayar ka ta Android hanya biyu ce. Akwai gurum da muka ware na musamman domin tattara duk wata sabuwar Indiyan fasarar Hausa da ta fita domin sauƙaƙawa kwastomominmu da waɗanda suke neman Indiyan fasarar Hausa cikin kwanciyar hankali ba tare da shan wahala ba su sami shi sauke shi zuwa wai su tablobe. Gurum ne da muke cika shi kaf da Indiyan fasarar Hausa. Idan ka biya 'yan kuɗaɗen ta 'yan ƙalilan kai rijista aka saka online bari za ka dinga samun duk wata Indiyan fasarar Hausa da ta fita sabuwa ta fito da kai za a same ta da kai za a kwashe a sauki zuwa wayar ka ta Android. Hanya ta biyu domin samun Indiyan fasarar Hausa ga waɗanda ba su da buƙatar shiga go za su iya mana magana ta kan wannan lambar da suke gani a kan screen da wannan bidiyo su ce suna buƙatar bidiyo kaza za su iya mana magana a Telegram mai ko a WhatsApp. Za ni musu cikakken bayani insha Allah kuma za su samu bidiyo su sauke shi zuwa wayar ta Android. Dan uwa kaka wahal da kanka wajen neman bidiyo a YouTube ko Udemy ba a dinga baka yanki. Ka taho kai tsaye kawai ke muna magana ce kana buƙatar shiga group ɗin domin samun kowace sabuwar fasara idan ta fita da sa. Insha Allah za ka sami duk wani bidiyo da ya fita samu wanda kake so. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku daure ku danna subscribe da like sai ma da sababbin bidiyon mu na gaba.